kaɗan kalle ta kaɗan. Ka bata labari mana ha ba abokina. Kalle ta. Bai mashi a jariya ba yawa. To ina zuwa. Matsa. To, yau wannan. Yau to irin haka. Ka gane? Sai ku ringa dan tafiya a hankali kuna wannan irin saurayi ne wai zai buga kunka. To mu je. To sai a ringa kina dariya. Kai ma kana dariya. Sai ku ringa dan juya kuna kallon yawa. Wannan da wani dogon ne. Dariya nan da yawa. Da a ciki ba. This is my director. To mu je. Kina dan dariyar.